mu yau ma game da jarumin mu kun san shi kun san waye shi yanzu yana faɗa ya ce ni ne wane da wani ma ya san zai ce ga wane to shine bakon mu ne wannan satin Allah ya kawo mana bakon mu kun san shi amma aka ce waka a bakin me shi ya fi daɗi amma yanzu za ku ji daga bakin sa zai faɗi komai da komai da ya kamata kuma abubuwan da ake aikata gaba ɗaya ya ce baya dacewa amma yanzu za ku ji daga bakin sa. Bakonmu barka da shigowa wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. Yanzu masu kallonka masu sauraronka za ka gaya musu sunanka bacin ka faɗi sunanka sannan ka ba mu takaitaccen tarihi rayuwa naka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abubakar Kilina wanda kuka fi sani. Ni ne Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina. Yawwa. Kilina da dogon ja kenan. Insha Allah. Amininka. Wanda aka sani dai da shi. Gaskiya ne. Duk inda aka fi za a ce ina gwanjar, ina rezar, kin shi ne a ce ina Kilina ko ba haka ba. Wannan haka yake. Gaskiya ne to barkanka da shigowa wannan shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. To yanzu masu kallon ka masu sauraron ka za su zo su ji takaitaccen tarihin rayuwarka. Gaskiya ne to ni dai na farko mutumin Bauchi State ne. Kuma local government din ita ce Soro. Na san duk wanda ya san jihar Bauchi inda yana bin yankin Darazo ya san wannan local government din. To na farko kuma sai na zo na yi rayuwa a Lagos. To bayan rayuwa a Lagos kuma sai na dawo kuma yanzu gashi na ina rayuwar Kano. Na zo kuma ban tashi suna ba da ɗaukaka da sauransu dai duniya ma ta sani sai da na zo cikin birnin Kano. Saboda haka babu abin da za mu cewa Kanawa sai dai Allah ya saka da alheri. Kuma ka zo ka shiga masana'antar Kannywood. Muka zo muka shiga muka dora daga nan. To ai inda ma muka yi aka shiga babban fage kenan. An yi sharar fage sannan kuma kawai direct aka shigo babban fage. Wannan gaskiya ne. Wanne dalili ne ko kuma wanne ra'ayi ne yasa a cikin fina-finan da kake yi mun fi ganin ka fito a cikin acting kamar na yanayin da za a ce kamar na mace ne to wanne ra'ayi ne yasa ko a kai kace shi ka fi so ka yi ko ka fi dacewa da shi ko a ra'ayinka ne ko a daraktoci da produsoshi naku na masana'antar Kannywood su ne suka ce ga role din da suke so ka yi musu. To na farko dai lokacin da muka yi fim din Kicimin da su Moda to ni daga zuwa kallo ne ma kawai abin gaya maka kamar da wasa ana in yi inda ba zan yi ba ni na yi rakiya ne ma lokacin wa ka raka to akwai wanda ita Rabi Zaria producer kenan ta fara kiransu wasu abokanai na ana ci musu ana cewa ɗaya daga ciki Ibrahim ma shine babban aminin nata to na raka shi to bayan na raka shi ita kuma wannan abin sai ya burge ta sai ta ce kai wannan gaya ina ma zai shiga wannan abin to ina tsoro da farko dai kamar zai shiga kamar ba zai shiga ba kawai shikenan ana samun kawai ga maka abin sai daidai da ni shikenan sai aka rewaye gaskiya ne sai ka karbi ta ce kai ne zaka fito a Kilina to Kilina a lokacin aka kirkiri sunan koko already akwai shi a rubuce a cikin labarin farko da aka yi fim din da aka fara dora min kyamara na farko akwai wani sin da aka yi na cikin gida ne wanda muka yi shi da su Moda lokacin ba zan manta ba to suna na bai fito aka ba da wannan shi irin fim din nan ne mai zuga haka da yawa sai zaman to akwai waka da Ado Gwanja yi wanda ake cewa duniyar mu ta zo karshe wawa bai gane ta kusan tashi ba ta cikin fim din Kicimin ne ke ana nan kowa an sa sunan baituka dai na mutane haka da aka sassa kawai ina zuwa wannan wakar kawai sunan Kilina din nan kawai sai ya hau ne to kai inda na samu Kilina to kaga ni a dogon jani ma ya samu suna kai a dogon jani ma ya kirkiro maka Kilina already dama da zai wakar ya duba ya ga wanda suna ya kamata a baka bai san da ni ba dan ni a ranar da muka fara ma haduwa da shi kenan bai san ka ba ka san shi ba yanayin dai aiki ya hada aka yi aiki tare kenan kuma sai muka zo muka zama aminan juna to kaji yanda abin yake to aya lokacin da ka shiga a cikin fim ɗin Kicimin da aka saka a ciki wani kalubale ka samu a cikin gidanku to gaskiya na farko da za su yi min wannan sai da na kira ma'aifiyata Allah ya jikanta da rahama na gaya mata na kira ma'aifina shi ma Allah ya gafarta masa kullum musulmi wanda suka rasa
rayukansu tun daga zamanin annabi Adamu da Hawwa kawai yanzu Allah ya gafarta musu. Amin amin. Mu ma ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin. To duk sai da na gaya musu sai da na nemi izinin su tukunna aka yi min wannan. Aka fara. Har yanzu idan an kira ka a aktin ɗin Dauji za ka yi koko a ka zubar kaya fi kuma shin da gaske ne an daina yi koko har yanzu ana na ana aktin ɗin? Wasu dai na ji a raɗe ba daga dai bakin manyan ba dai nake ji su ainihin iyayen abin. Yan kace kawai su suka faɗi magana kenan. Yan shaci faɗi kenan. Wasu ma wanda da su ma muke yi suke cewa wai an daina yi. Amma ni ban sani ba. Amma kuma ni har yanzu ina ganin kuma wasu suna yi. Amma sai ka ji har wasu cewa suke wai ba a yi. Dama da su ake yi daɗin. Saboda haka kamar tunda su sun fita ba sa yi su kuma wai ba da su ake wai an daina yi yanzu. To ai haka kamar amma dai haka dai nake ji. A wai nake ji. Dan ni ban tabbatar ba. To ba maki hakan ne ko a shaci faɗi ce tasu ko hasada da bakin ciki da mugunta yasa su suke fita wancan magana ce wai an daina ko ba haka ba. To ita rayuwa ai yanzu ba abin da zai iya faruwa ba ma. Gaskiya ne. To ka gani. Idan mutum yana kin ka ko ruwa ka shiga sai ya ce ai ka tayar da kura. Gaskiya ne haka wannan magana yake. Sai dai Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu yanda zamu yi. Amin wai yanzu to ga abubuwa suna ta faruwa a masana'antar Kannywood. A ce waccan ta yi zigidir, a ce wancan ta yi timbir. To waya abin yake kuma me yake ka irin waɗannan abubuwan haka? To na farko dai ni abin da nake so in ba da shawara a masu yin wannan wanda suke cikin wannan masana'anta. Majority irin matan nan. Dan Allah dan Annabi a daina bin rudanin duniya. Da samun sakewa ta duniya mutum ya dinga sharholiya ana mantawa da Allah saboda shi Ubangiji ya turo ka duniya ne don ka bauta masa, bai turo ka duniya don kai wasa ba, kai wa shagare walle ɗinka. Gaskiya ne. Yana da kyau ko mutum zai dinga a dinga sara ana duban bakin gatari, mutum ya dinga tuna zai koma ga Allah saboda shi Allah ba ruwansa. Kai in kana ganin kaya abu a duniya ka manta, to a lahira ba su manta ba. Gaskiya ne. Yawwa yin wani shiga wacce bata kamata ba, a dinga nuna tsiraici ko tallan jiki da sauransu. Ni ina jin hankali dan Allah dan Annabi yan uwana mata da suke wannan yan uwana da suke cikin masana'antar mata namu kenan na ciki, dan Allah dan Annabi a dinga sani irin shigar da za a dinga yi, kuma da abokan da za a yi da samarin da za a yi, ya zamanto a dinga jin komai mutum zai dinga duba Allah yana yin daidai. Yawwa shine wannan, ko ba haka ba? Daga waɗanda aka yi ta, to kai ka faɗi ma matsalar matan amma kai baka faɗi ta mazan ba. Su mazan baka da wata shawara da zaka ba su? Su ma ina gaya musu, su ma duk wani abin da zai zamanto na ɓata suna ko na wanda zai ɓata kariyar ka da sauransu dai, dan Allah na Annabi ai kokari a kiyaye, dan Allah shine kawai. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya shirya mu dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu misali Abakar ko ba haka ba, Abakar kuma kilinan zanci. To duk wanda ka gaya mun ma daidai ne. Za ka nuna mana. Barawo ka ce mun ba. Yawwa. Ba ce maka barawo ko ce maka dan iska ba. Yawwa. Yanzu na kira ka da dan iska ba za ka amsa ba. Ba zan amsa ba. To saboda me? Ai ba sunana bane. Barawo fa. Me yi ma Allah shirye shi. Sai dan ka ce maka Abakar za ka amsa kenan. Insha Allah. Idan aka ce maka kilina fa. Duk name ɗaya kenan. Duk za ka amsa? Insha Allah. Kilina. Insha Allah. Dan yi mana shewan nan guda ɗaya. Ko ba a nan ba? Haka ma yi. Ka ce har yanzu kana nan da sauranka. Sai dai an ɗaura kyamar a ga aiki da cika. Yawwa shi ne ka ji aikin hankali ke. Allah. Insha Allah. To fina-finai da kai wanda kake son fim.